Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum yau ma mun zo muku da yadda za ku ci miliyan 1 a Hamster Combat. Da farko za ka je gurin Enter Tab ka taɓa sau 3 kamar haka 1, 2, 3. Gurin zai canza zai koma ja inda wannan zoman yake. Sai ka zo ka danna dot dash dash dot. Bayan ka danna littafi za ta fito, sai ka zo ka danna dot dot dash. Littafi ga ta nan ita ma ta fito, sai ka zo ka danna dash dash. To yanzu leta M za ta fito, sai ka zo ka danna dot dash dash dot. Littafi za ta fito, form kenan. Gashi nan yanzu mun ɗauki miliyan 1 mu ta yau. Da Allah ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun bidiyon mu a koyaushe. Bissalam.